zama sanadi daga rayuwar mu kwarai a samu dukan madadi daga rayuwar mu shirin nan ya samu duka adadi. Lafiya kuwa? Na kamar kina cikin damuwa. Me yake damun ki? Me zan yi idan ban shiga damuwa ba? Me zan yi? Duba irin rayuwar da muke ciki. Dube ta dan girman Allah. Yanzu duk ƙawaye na. Manyan gidaje, manyan motoci, manyan sutura. Duk inda suka shiga babu wanda zai rena su. Amma dan Allah dan Annabi dubi irin rayuwar da nake ciki. Ni wallahi na gaji. Na gaji ba zan iya ba. Wace irin rayuwa kike ciki? Naga ke ma kina cikin farin ciki, kina cikin kyakkyawar rayuwa. Wannan ta kyakkyawar rayuwa? 2000 in na tambaye ka ma sai ka min nati da complain sannan fa kake dauka ka bani? Wannan ne rayuwar jin daɗi? Dan Allah Nasir ka tashi ka nema. Look, iya ƙarfi na kenan. Iya abin da nake iya samu nake iya biya miki bukata da shi kenan. Ki sani idan kina so ki samu fiye da abin da nake baki ko kuma kayan alati na more rayuwa kamar yadda kike faɗa ƙawayen ki suna ciki sai na ba da mafi yawan lokuta a gurin aiki na. Nasir na hana ka ne? Babu abin da Allah bai hore maka ba. Lafiya ya hore maka. Ji ɗan karatun nan daidai gwargwado Nasir ka samu. Me ya rage ka? Je ka nema mana. Ni kawai kaga ko me za ka yi ni ka je ka sama min rayuwar jin daɗi. Manyan gidaje, manyan motoci, ni kawai su nake da bukata. Ni duk abin da za ka yi je ka yi na gaji wallahi ba zan iya ba. Ha! A gaji gaje? Eh. Shikenan, ba damuwa. Za su yanda zai. Da dai yafi. Masoyi wai tun ɗazu sai famin jiran ka nake yi amma sai yanzu za ka dawo cikin gidan nan. Wannan fa? Naki ne. Nawa kuma? Yes, naki. Da gaske? Ya sha ni ki kawai. Kai, na gode wani alsaka da alkai. Ubangiji ya saka faka. Damuwa wani damuwa. Wannan ba matsala. Yanzu fa ka dawo fa wai amma haka ƙara shiryawa zaka fita wani ina zaka je ne? Ni fa kwana biyu bana gane maka. Sorry da Allah ya hakuri a gurin aikin mu aka kira ni akan muna da wata tafiya da zami. A tare ina ga zami kamar kwana 10 zuwa sama. Za ku yi tafiya za ku kai har kwana 10 yanzu fa ka dawo cikin gidan nan fi sabilillahi yau kwanan ka nawa baka nan. A gurin aiki ne. Akwai isasshen kuɗi wanda ina ga ba kwana 10 ba ko 15 har wata ɗaya ma zai ishe ki cire abin da yake so. Duk abin da yake so zaki cire ki amfani da shi. Ba matsala. A to ba damuwa yanzu masoyi ba ma kwana 10 ba na ƙara maka wallahi kai sati 2 ko ma sama da haka. Ni in dai da wannan normal ne kawai. No kai ki damu ba na bai. Kawai dai na san zan yi kwana 10 zuwa sama. In dai da wannan ai. So shi kenan. Ina sai ni magana. To ba damuwa. Allah ya tsare. Koni, dan Allah ka tsaya magana nake son yi da. A kin ga sauri nake son magana ba tsara na ana jira. So da ki bari na dasi.
Amma dai maganar da nake so ne maka wallahi tana da matuƙar muhimmanci. Ki bari sai na dawo tukun sai mu. Amma dai da ka saurare ni. Me zaki ce mu? Kin ga kuɗi ina baki. Kin ce mota, na siya miki. Gida mai kawa, ba abin da kika rasa a gidan nan. Me kike so kuma? Na sani honi. Na sani wallahi. Amma ni a daidai wannan lokacin babu abin da na fi bukata wallahi sama da kulawarka. Na sani honi. Dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe mu. Amma dan Allah honi kafin ka fita ina so mu shiga daga ciki. So nake za mu magana da kai mai matuƙar muhimmanci. Shikenan mu je. Nasiru ka tashi magana nake sanyi da kai Nasiru. Da Allah ki bari da safe na tashi sai mu magana. Naji amma dai da ka saurare ni Nasiru wallahi magana na da matukar muhimmanci. Kash, kinga, na gaji saboda aiki ya min yawa a ofis yanzu na da ina son kwanta a huta ki bari da safe sai mu magana naci. Nasiru mene maka Nasiru baka bani haƙina. Baka min duk abin da ya dace Nasiru. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanadi.